Dan Abu. Ga ruwa na ɗebo ma. To. Maza ka je ka zuba mana a mota ka tashe ta. To. Ke da kyau. Kar ka zubar. Alhamdulillah. Maza dan Abu. Kyau. Sa'a dai maza. Sarkin baka gane da kokari. mun danna. Kyau. Tun da abin naku ya zama lalata. To ai ku ne maza. Nace ina sara ba. Aikin mu ba da karatu. Kyau. Mu ma ai karatun muke bayarwa. To ai ku ne maza. Wallahi. Barka da kokari. Allah ya shirye mu. Kai. Kace kai Cewa ne fa kowa ina tsu. Kai dage sai mun karasa yau. Baushe. Baushe. Malama kawo. Na ta dan dace ana anya ba taba man matsarma ma ba kuwa. In ma sai baka ce ta matsa ta taba haka za ka hakura. Yake kan da suka yi. Me ta me ka? Matsarma. Gwadarma. Daci. Nan. Baki na daci. Ba shi ba daɗi. Bakin ka ba daɗi. Me ta me ka? Oh, amma ke ni. Amma ke ka. Waye da me ke? Aradu ce ta faɗo min. Kubra. Aradu ce ta faɗo. Aradu ce ta faɗo. Kai makadaci ne. Kai aradu ta ban yauce aradu ta faɗo. Shiru bane tsinannu masu bakin magana. Kai yauce makadaci ne kai. Ya hakuri yaya. Ba ka gani amma ina ka gani. Ina ka ga aradu ta faɗo ba ka gani. Makadaci ne kai. Kai kurma ba haka shiru ba. Alhamdulillah. Me faru? An zuba min kuloli na. Ka ka faɗo mana ba ka gani kai makawo ba ka gani. Ku kasa mu. Kai ka Mun buru banka. Dubun waka. Dan buru banka ba ka gani ne ko ka kana goman. To duru waka. Na bi ka buguwa na bi ka da hankali. Sukudai. Wa? Ba na jin ka me kake. Sukudai. Buku. Tukuba. Sukudai. Sukudai. Ba na jin ka. Sukudai. Bacci za mu yi. Gaki. Bacci. tsaya ba kai dan Abu. Kai yan ka motsi. A dajin nan ba. Wannan sanda ta direba. Oh, ta direba ce ba na yi mota. Mota ta tashi. Rike min jakan nan. Hau mu je. Zan je bada shi a kasa ba. Hau dan Abu hawa muke yi ba sannu. Wannan dan iska ne. Sama hau ba wannan. Oyo Allah na. Na shiga uku. Baushe ne da kenan a baya. Kowa ya hau. Baushe kai masifan. Kowa ya hau dan Abu. Baushe ne kawai yake ma aiki. Banka ne ya hau. Za ka ce kowa ya hau. Ke ta makwalla. Na'am Baushe. Ke ta makwalla. Baushe. Ki guji haɗuwa ta da ke a gefe. Ai kwani dan haɗu da kai wallahi gwara a sauke na a hanya. Mu je dan Abu. Mu je. A kawai a tumlike mu da gurbe? Uwar su kudai. Wannan yaro kangararre ne. Ya ishi iyayen shi su tsoro. Tsanan shi ke ciki Baushe ya zo dan iska ne yanzu sai min illa. Kai kuma kuturu baka da aiki sai ka zauna ka dinga dariya ko?
Alhaji godiya fa muke. Na gajiya. Lafiya ga lafiya ga lafiya. Sannun ku da zuwa. Wannan fa shi ake kira Bahaushe yana cewa ba a kwanda ku ba an tashi da ku. Gaskiya ne. Gaskiya ne. To sannun ku da zuwa. Na ji daɗi na yi farin ciki. Masha Allah. Amma Alhaji gaskiya ina jin jami'an tsaro ɗin da masu kama direbobi yanzu babu su ko? Ye? To, Allah, in mar tsotsayin ta kama wai auren shaidadde ina mai na hawa mota wannan wa yake da suna dan abu. Ye? Ya kuma ya kashe ma a gwada ne? Dan da ka bada gata, ka ta kama ka mutu wannan dan abu. Wai ina ma ina ne? Kana ina? Gashi nan kusa da kai. Kan daga maka madi. Gashi bane gashi nan. Dan ki mutunce ka. Kana timin kana cigo gona ta da ta mata da. Kada kamar ni kuma da ni Alhaji. Ye? Shine. to ni yanzu ya abin naku yake. Dan Alhaji bari wato mun azabtu. Mun ji jike Alhaji. Dan abu ya azabtar da mu. Wannan dan abu, wannan. Allah baban da ba Allah mai riya. Ka banda dai ka a ce dai zan yi kisa a gaban ka da sai na Kai ya isa ya kai da sai na fasa kankarofin nan kai bari mana na bayan dan abu sai na fasa kankarofin nan wai da wacce kuka zo min ne ai dan abun nan ya azabtar da mu ne ya isa da Allah ya isa a gabana kuma za ka yi ringa sa kwari da baka wai za ka harbi wani da baka me ya shigo na? Shi baka gana aje sallata ba ta yadda ka sauke da mu za mu zo zan babban mutum. Kai me za baka da kan gado ne? Ye? Auni ne ma ban da kan gado? Dan gwabar uba mai hankalin mota. Allah. Ka ga makafo bugu ɗaya zan maka. Ya ta magana kuna ta magana ni ina da magana akan wani ba. Waɗanda wannan janatoci ne ke leɓa mutanen da ba da ya yi muna auka ya dinga kiba mala maka kuma waɗanda ya ɗebo masu aljanu masu bori daga dinga yi mana bori a mota a motar ta aka dinga bori wannan ya tufaɗi wani ya duki wannan ni kuma ba na gani ba na kurma duk da guri na kuka saboda haka na yi maraba da na muku sannu ba damuwa sannun ku da zuwa sannun ku da zuwa ya ka musu sannun ku da zuwa ma dole ka musu sannun ku da zuwa ni nake gaban da kai gogo kai kake gaban da ni in ta so ta kallon ta kallon in ta wani kallon Allah kurmun giwa in shiga gidanka ka hada ni da musakai don dan da wannan garma da mai wannan kan rofin ka ga wannan miskinai ka hada ni da miskinai saboda kake kasar inji ne a ni din da to ai gwagwan Allah ya duka ya yi da'ida ya haƙuri kacin ya haƙuri ina zuwa yana caje ni ina kudin ba kudi ya haƙuri ya yi an da ko jiki an tabo ya haƙuri ya yi ya haƙuri an so mu tattaro Wai Alhaji guduma ake doka ma wani ko ne dungu ne yaya don Allah dungu ne don Allah ka haƙuri yaya ni fa a tafiyan nan da kuka iyo ma ban san da kai aka zo gaskiya da babana raye ai da ka san da ni za a ya haƙuri da ka san da ni za a ba damuwa ya haƙuri yanzu abin da nake so neman daliya na kai abin da nake so ka amta matsala da kake neman daliya yanzu za ku koma za a kai kuɗin da za ku je ku karya idan kuka karya kuka ci abinci kuka sai in gan yawwa kun ga sai mu san abin da ya dace domin ku kama hanya a kan to kai dan kuka ku dan kwana ai an je kama wannan fa shekaran jiya ta zo to ni kagan to yanzu sai a bani na tuka za a san yadda zan tuka kuma ba ai kai da ile kai da baka da ina kai na tuka yanzu yaya mai dawa ba yaya inda na dafe mai dawa ai ba komai ba da moya ba komai yanzu ku je ku na rika fita ran juma'a kai dai ka ce a canza maka jaki kawai da ile yawa a je da ile ya fito lafiya lalace a ji abin nan kuma sai mun haɗu da ina ile ba ka tafi ta ina kar ka dawo gidan nan ba mu ta matsala kai dan mu gini akan da Allah bawan Allah baushe na tsara Tare da dauko masa sandata dauko masa sandata da Allah ne da Allah tabbaka da baka ai ka ga irin kai in kale ka ba ni wannan rubutu ka natsu haba za ka balla man hannu ba Bana to tunan ko da ganin ka ko ka kai Jafar dan ya za ka ka abin nan hute bana hute bana tuta ta matsala mu je ba komai kai tirin dusan kenan
Dan Juma, ka kai sakon nan ko? Na kai musu dan da. To masha Allah. Masha Allah. Da sun karba kowa hannu da hannu aka bashi. To malam, nagode. Algaba ta malam. Da kai da yallaɓai. Ina ga abin da nake so na faɗa muku daga wannan shekarar. Ba sai kun sake takowa kun zo hannun garin wajena don wani abu ba. Ku tsaya daga inda kuke. Duk wani sako mai mahimmanci na wasu bukatu da ya dace zan turo a kama. Ba don komai ba idan kuka duba ku shugabannin al'umma ne. Ku kuke faɗakar da al'umma, kuke wa'azantar da al'umma abin da ya dace. Wannan haka yake. To saboda haka ina ganin ba sai kun sake takowa da kanku kuna barin mutanenku da Allah ya dora muku nauyi kuna tagowa gari ya gari har garin kurmin giwa ba. Saboda haka da Allah daga wannan shekarar ku zauna inda kuke. Duk bukatunku da ikon Allah za mu dinga kula da bukatunku da abin da ya dace. To Alhaji Allah ya saka da alheri. Amin amin. Allah ya rufa asiri. Amin amin. Allah ya ƙara yalwata dukiya. Amin amin. Allah ya rufa asiri. Amin amin. Mun gode. Saboda haka yanzu sai ku je masauki. To. In Allah da zan ba da sako yalla bai a kawo. Allah gafata malam. Zan ba da sako a kawo. To Allah ya saka. Yawa sai ku je. Allah ya saka da alheri. Yawa. Allah ya saka da alheri. Sai ka taho da su makawa na can ko? Yawa. Allah ya baki ni Yawa. Mama kawo kuma ina sandar? Ya ba ɗauɗai ta kaba bai auren shaɗaɗɗe. Ya ai daga cewa ta ce mu taho. A shi kenan kuma sai da muka zo na tuna ashe. Na mato ta a can. Yau na ga dan abu ne ya zama sandar taka. Wayo Allah. Wayana Alhaji, wayana. Ba taɓa ni mana ba na taɓa ka. Alhaji mun same ka lafiya? Lafiya kalau. To madalla. Alhamdulillah. Ya iyali. Ya jama'a. Lafiya. Kai Alhaji sani da ya. Madalla sannu sannu. Kai mun sha hanya. Sannu. Sannun ku da zuwa. Na gaji. Lafiya kalau. Dan abu. Ya hanya. To masha Allah. Sannu ba. Yawa. Ina tarki makaho. Raga yade. Alhajin Allah. Abin da nake so da ku. Ta. Ina ga daga wannan shekarar. To. Ba sai kun sake kamo hanya mai wannan mugun nisan kun taho kurmin giwa ba. Amma dai ba baka ce ka tuba da bayarwa ba Alhaji ko? Duk ba daya. To alhamdulillah. Kowa ya zauna a garinsa. Ba sai kun zo garin nan. To Alhaji in muka zauna ba zai kawo mana. Ni da kaina zan taso in zo har inda kuke. Allahu akbar. Kowa ma shi zakarsa. Wani mutum karan kace kabba. Wai yadda kuke tasowa kuke tahowa gari ya gari ku zo har kurmin giwa guri na dan karɓar zakka. To na san ku na san kowa. Kuma kauna ce take kawo haka. To har garin ku zan dinga zuwa. Har kai mai dawa. Duk ku zauna a gida. Yawwa zan zo har gida in kawo muku zakka. Kai. Ka ji abin da na faɗa? Ka ji ina ta magana kuna ta daniya ba na ji. Daga yanzu daga yanzu yawwa kowa kar ya ƙara zuwa nan. No kowa kowa kar ya ƙara zuwa nan. Kar ya zo nan. Kar ku zo nan. Alhaji ku zauna a gida. Alhaji da Allah wannan dunkun durin din ka dai biye mashi. Ai haƙƙinsa ne a sanar da shi da shi ma ya zo ne kamar yadda ka zo. Alhaji ai kaga wannan shekarar mun zo a makare ko? Alƙur'an kaga motar nan motar dan abu wallahi shi azabtar da mu in ga maka Allah na dauka ƴan haji da zazzabuwa haka. Dai ke sabo zuwa ce ba? Sabo zuwa ce an kawo ke wannan garin? To ina mai tabbatar miki da ke da ƴan gidan ma gabaki daya sai na sa an tattara ku gaba daya. Kuma garin nan. To ba sai ka sa a kore mun ba? Ba wai ƙananan aiki ba. Da ya ku rantse da Alƙur'ani. Wallahi mun amince ranka ne. A gidan uwarwa, a yi duniya da lahira domin sa ku ce wai salati 10 ga annabi. Domin sa aka yi duniya da lahira ku ce masa kuma salati 10 10 10 dubu za ku yi.
daga yanda zan yi sai na san yanda zan yi na aika da shi lafiya sau fa nake in samu in yi warkajani da ni da Abida da Sadiq a cikin gidan nan. Zubin sai daga dan kuikuya ya fito. Ta yaya za a yi a ce tinkiya ta yi dan kuikuyo ko akuya ta yi dan kuikuyo? Wannan ma ai wasa da hankali. Ina so a sake da wannan kamar yadda uwarsa da ubansa suka tafi lahira haka shi ma za a san yadda za a yi a tura shi ba ya tafi can. Ku rika fitsari a tsaye a tarbiyyance ba za ku tsogona ku yi fitsari ba sai da ku tashi ku tura tsare ci waje kuna fitsari. Ina bala ya aka yi akuya ka ta haifi ɗan kwaikwayo al'ajabi ne daga Allah. Sai ya zuba mata abinci sai ta mutu. Kuma ya zuba a ruwa ya kuma zuba a abinci suka ci suka mutu. Wannan rainin hankali da yawa ke ni kayo kanka haka to kayo kanka na tabbatar da kayo kanka ni ma zan yi maka za kuma ka gane kuranka. Ko ka san al'ada na yau al'ada kuma na gaba. Menene? Wayo Allah na babana ya cuce ni wayo Allah na menene? Me ke faruwa? Wayo Allah. Idan ubanki idan ke ban baki ba aina ba uwarki tina ba ta sha ko dakata ya kake daka min tsawa ne baka bani cin safe baka bani na rana baka bani na yamma kasa da muryar ka baba haba ke din banza har karuwa tana da bakin zagin wani daga lumfaka dake malam Dauda Na fi ka rashin mutunci dan in ga maka ni fa nayi soja nayi dan sanda nayi constable nayi kurfau dan in ga maka kar ka ga mun abin da raina zai baci yanzu nan karya ma ku nan yaro ba a san da ya bata dan wani saboda bayan ka amma wannan yaron akwai mutsiyaci yaron nan Barne kakayya wato rashin tarbiyyar taka ta kai har ka zo nan ƙofar gida kana busa man sigari kana sha man tunkura a ƙofar gida rashin bin shawara irin ta taka da haka ba zai faru. Dama kai nake nema wato kai nufin ka zo ka taka man kwakwalwa ka wuce ko wato kai yanzu ne baka jin kunyar uban kowa a garin nan. Allahu akbar qurbun sa'a. Sai dai akwai yaron banza sa kare sha ni fa abokin mahaifinka ne. Ajimi nake ji dakata ke mahaifin namu kike zagi an zaga ba ku bari ba ina da shi bakin naka me daga yau sai yau ba kai ba yata ka tabbatar da cewa abin da kake gaya mahaifina yana da kara so ya isa ce an kara wa aikin ce ki kara ai kauna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un alquran ba yau wannan zan gaya ma ka gane yar hayaniyar nan da kake mana a ƙasar gari ba ma so fa ba ma so ba na son mu samu sabani da kai zan ɗau mummunan mataki a kanka Su kwalawa ne za su daina mun wayo. kai matsalar kan ma kake ne kai ya aka yi Wai sun zo za su kama mu. Ka san me na musu? A ƙarƙashin motar su. mun shiga yadda ya jikin taya don girman Allah kira ta kawai kaga wallahi da kai sai yau in na sai ganin ka a kofar gidan nan sai kaga inda zan zage in tumurmasa ka nuna ma tsofan kashi ƴaƴanku suna yin abu ku ce man zarafi su ce man zarafi wanda aka ba lasisin iskanci sun tafi sun bata balantana kai banzan bazara Allah Kashi Allah ya raya ne sai ka mutu wato ka zo karɓar hakkinka ko idan ban baka ba za a iya samun duka kenan ko